babban rabo, babban rabo, babban rabo nufi ne na rabbana. Babban rabo, babban rabo. Babban rabo. Na roƙi Dela da ta ɗauki mataki a kaina, taƙi. Na kuma roƙi ta yafe min shi ma taƙi. Shi ne dawo gare ku, na ga dukanku ne ma wannan laifin. Na roƙe ku da ku yafe min. Musulunci ya koyar da idan an yi maka laifi ka yafe, matuƙar za ka iya yafewa. Za mu iya yafe maka duka, duk da dai ba haƙƙinta ba ne ita kaɗai, kamar yadda ka nema ta yafe maka. Amma za mu iya yafe maka ne kaɗai idan ka yi niyyar yin nadama. Dakata, ba ta kai kamata ka yi nadama ba. Kawai abin da ake so shine ka yi niyyar yin biyayya ga Allah. A baya, kana ɗaya daga cikin wanda ne niyyar in kashi. A yanzu kuma ina roƙonka da ka nuna min hanya. Babban rabo nufi ne na rabbana. Babban rabo. Ni dai na yafe maka. To alhamdulillah, 'yan uwa gabaki ɗaya ku shaida. Ni da kanwata mun yafe wa Malam Ibrahim duk abin da ya mana. Kawai dai sai mu mishi fatan alkhairi da kuma fatan shigowa cikin addini cikin nasara. Sai kuma fatan Allah Ubangiji ya yafe mana gabaki daya. Ban taba tsammanin za a iya yafe ma wanda ya aikata mummunan laifi irin nawa ba. Don haka ban san da wani irin idanu zan kalle ku ba. Haba Ibrahim, ka kaddara cewa komai ya wuce. Dama tun can haka Allah ya rubuta, ta sanadiyan ku za su rasu. Yanzu ba gashi ba, ka zo ka musulunta? Ai idan ka lura ko a lokacin mun yi kuka ne saboda Sabo. Amma muna mai musu kyakkyawan zato insha Allah. Ni ma nasiha ta a gare ka shine da kai da wanda aka haifa yau duk ɗaya ne tafin nan aikata zunubi. Ta yaya Allah subhanahu wata'ala zai yafe maka? Sannan mu da muke yan uwanka mu kasa yafe maka. Gaskiya ina cikin farin ciki. Al'amura na da sun canja. To ganin haka ne na ce tunda akwai 'yan uwana da na kasance tare da su a baya, a samu su ma a yi musu faɗakarwa kamar yadda wannan addini mai tsira ya zo da shi, ko su ma sa samu dacewa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan labari yayi. Duk da na san cewa kun san yanzu ni mai laifi ne, amma na san ba zai sa ku manta cewa ni har yanzu mai gidanku ba ne. Kuma na zo ne domin in sanar da ku cewa na karɓi addini, wato addinin musulunci. Wannan ba wani sabon abu ba ne, face abubuwan da kuka saba ji, kuka saba gani a baya. Wannan addini ne na gaskiya, wato addinin musulunci. Shi yasa na ga cewa bai dace ni in tafi ni kadai ba tare da na zo na shawarce ku da ku zo mu tafi tare ba. Gaskiya ne. Ni da ma na daɗe ina neman wannan dama. Amma tsoro da gudun wahala yasa na kasa faɗa. Amma daga yau ba zan taɓa bari wannan damar ta kuce mun ba. To alhamdulillah, addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne da ke kawo adalci da daidaito wurin kowa. Yana ba mu kowa haƙƙinsa, walau shugaba ko talaka. Saboda haka duk wanda yadda ya ɗaga hannunsa. Turun wannan. Babban rabo nufi ne na rabbana.
saboda haka yanzu za ku faɗa abin da zan faɗa yanzu sai mu ce ashhadu. Ba tashi hankali ya kawo mu, mun zo ne mu kira a gare ku da ku bi hanyar da ta dace, hanyar da muka bi ita ce hanyar tsira. Jan kura uban nan ƙarya ne abin bauta ta fike ka. Ƙarya kake, wato kai ma sun tsafe ka ko? To duk zan halaka ku a wurin nan. Ƙarya kake, daki yanzu ba zai taɓa yiwa ba. Da gulladan hatsi aka yo ka shuri dare guda kaga girma ɗan gara mai haɗiya mai ci kamar makawan doki mai ci kamar wuta ta kama. Sai da ya haddasa barna, sigili na mugunta. Za a yi mugunta. Allahu Akbar. Kun ga irinta, duk mutumin da ya bi hanyar da ta dace ko wanda koyi taurin kai ga irin makomarsa. Don haka ga shawara a gare mu, ni ina ganin akwai wanda ya dace da ya jagorance mu, ba kowa bane face Bilal. Gaskiya ne. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bilal, ka yi haƙuri ka jagoranci wannan garin namu, ya zama to kai ne shugaba a gare mu kuma kai ne sarki a wannan gari. Cikin zuciya sanki ya shiga, na gamo da katar babban rabo sun tuwa ta rabana. Sami? Na'am. Anya ko ke ce? Wallahi ni ce. Ai ko in ku ke ce, to lalle akwai wani abu. Ƙwarai kuwa akwai abin da ya faru. Sai dai ko menene kai ni sila. Shin za ka iya tuna tsohon da ka wulakanta a daji ya ɗauko kara? Haka ne. Amma kuma yanzu kin ga a da ina sunana Mai, yanzu kuma na canza sunana Ibrahim. Don haka kin ga akwai bambanci. Haka ne, duk abin da ya gaya mani haka abin da yake faruwa. Ka wulakanta shi, ni kuma na taimake shi. Sanadiyan haka ne ya bani ƙarfin da nake musguna maka. Sai dai hakan ya taimake ka, domin kuwa shi ne silin komawarka haka. In dai haka ne, ni ki gaya masa na tuba sunana yanzu Malam Ibrahim, na canza daga Mai. Allah ya saka. Ya gaya min haka, kuma sannan ya bani shawarar cewa in musulunta. Kuma sannan wa'innan 'yan matan da kuke gani na da su, ya ɗauke su, domin kuwa ba mutane ba ne. Assalamu alaikum ma Salis. Ka zo nan ka zauna kai kaɗai. Me ke faruwa ne nake damun? Na yi ba komai kawai ne na zauna ne. To ka san bai kamata ka koyi min ba, ni da kai yanzu mun zama ɗaya. Gaskiya. In akwai wani abu ka gaya min. Ba ku yake damuna. To shi ke. Sai na ga ta. Malam Salis.
Na fahimci akwai wani abu tsakanin ka kai da baiwar Allah. Kuma ni gashi mun riga mun daidaita tsakanina da Sani. Dan haka nake ganin cewa mun fahimci junanmu ya kamata in saka muku mara kuma ku. Amma ku sani idan har kuka yi sakaci to ni da Sami za mu iya riga mu shiga ciki. Sakawa idanuwa hotonki ne suke zanawa. Kauna da kai zuciya take ta yin sakawa idanuwa hotonka ne suke zanawa. Ke muna ta kamanni tunina da naki ma sun yi kamanni ba ni so masoyiya na bar rudani idanuwa hotonki ne suke zanawa. Kaza zuciya ta zama hutawa idanuwa so a yanzu ne nake lasawa masoyina ne da kawai kama na kulawa. Da ke zuciya take da yin sakawa idanuwa hotonka ne suke zanawa. zuciya take da yin sakawa idanuwa hotonka ne suke zana. Ai dole ne a zuciya na baki masauki da so ya sa kina kira ni sadauki. Na ja tunga a yau zan shiga yaƙi zuwa nake masoyiya kiyo duba. Zan tausaya ko da a ce ka zama gawa. Zan ce kushe barkacin da ba ta kulawa a zuciya. San ka ne ke harbawa ka yi wakura masoyina ka ba da kulawa. Zuciya take da yin sakawa idanuwa hotonki ne suke zanawa. Kauna da kai zuciya take ta yin sakawa idanuwa hotonka ne suke zanawa. Babban rabo, babban rabo, babban rabo, babban rabo nufi ne na Rabbana. Babban rabo, babban rabo.